lalle uso jama sonda watindo nda ribdo ndo samma kal paraskram de kuyeri au au kanuri lesson de kindi yomen assalamu alaikum jama'a barkamu da warhaka. So yau zamu yi kanuri lesson 4 dinmu. Kanuri lesson 4 dinmu de na yau ba komai bane illa wurare masu mahimmanci da yau da gobe dan adam mutane muke zuwa muke amfana, irin su asibiti, makaranta, gadan asibiti, ɗakin asibiti da dai sauransu. So yau words dinnan zamu koya sai kuma muyi sentences da su insha Allahu. To yau fa maganan namu babba ne jama'a har da blackboard. To yaya ne, bari mu gani ko har yanzu zan iya rubutu akan blackboard. Mui tari asibiti. Mui tari in aka ce monti school, idan aka ce gym. Idan aka ce ku kurun. Magani kenan. Idan aka ce diyal diyal. Bed. Idan aka ce fato fato. Au. So bara mu yi sentences da wa'innan words ɗin da muka yi forming. So litari hospital. So are litari rolin ye? Are litari rolin ye? Zo mu je asibiti. Monti are monti rolin ye? Zo mu je makaranta. Monti are monti rolin ye? Zo mu je makaranta. Gym ɗaki. Aro gym rolin ye? Kurun medicine magani. Are kurun yai? Zo ki sha magani ko zo ka sha magani. Are kurun yai? Diyal bed. Shine diyal nan bone? Shine diyal nan bone? Tashi ki kwanta ko tashi ka kwanta a kan gado? Sai fato fato. Aro fato rolin ye? Ku zo mu je gida. Aro fato rolin ye? Ku zo mu je gida. So yau that's the end of our lesson for today. Na gode. Bajara.